Abin da kake so? Ki zo da wuri. A insha Allah. Ku ne a gaba. A to ai mu ne kirjin biki dama. Kar ki damu. Saboda rai mutunci takalmin nama ba za ki adana ba ko? Wani zo yi sallama zo da madoki zata ina ciki. He ya fantsamo tare da ke. Na abincin. Ha ba mai gida. Da ka fita fa baka bar mana abinci ba fa mai gida. Eh? Ai baka kawo abincin ba. Saboda ke ba mace ce ta gari ba. Dan ban kawo abinci ba ke ba za ki iya ci da ni ba? Ke a littafi fa mun karanta aka ce mace ta gari ita ce mai kokarin kula da mijinta ko da shi yana so ya kuntata mata. Auke dan ban kawo abinci ba za ki iya buge-buge ki min girki ba kenan ko? Amma mai gida ai a musulunci namiji shi yake nemowa mai gida. Haka ne. To in Allah ya ban nasara da sa'a sai na karya ki. Ko in samu muƙamuƙin ki in miki dauka ɗaya wallahi ki su matse. Ki gane ba mutunci ne da ni cikake ba. Ni da ma kai mun buri boko? Aka yau da ran? Aka yi auren nan ni da na zara ina jira a kawo abincin wajen shekara 3 in ci. Gara aka gata wata 4. Kwananta nawa ta kare nan kanin ki dan tuwo kullun ya zo gidan nan an zuba masa abinci ni na ce a zuba mai gidansu ne Kai hakuri mai gida iye kan magi ya wai kan magi ya wai au har ma kina iya mai mun da zance na gane shiga ki dauko mun mutala 5 haba mai gida sana'ar me nake yi gidanmu ma sun yi na nemi sana'a ka ce ba zan yi ba mai gida to da me kake so me zan yi kuma mai gida har dau kudi na baka yanzu right now har kin samu bakin magana ko har kin samu bakin magana ko irin nan kan magiya waye kenan kin iya kashe dauri yanzu an yi ya yake wannan ture ka ga menene idan ban ture shi ne miki mugun duka ba Allah ya tsina shiga ki dauko min wani abu shiga ki dauko wani abu wallahi amma 200 ta samu dakon inda 300 ma ke karo yake hada ki ban 300 Assalamu alaikum. Gida har yanzu bai dawo. Alaikum salam. Wai ki har nan daga ina kike? Ban gane ina nake Daga ina kike nake tambaye ki? Daga unguwa nake ake na kika yi? To me gidan ma bari in ga miki da kanki in zai fita sai ya tambaye ni belle ke. Aha ba. Yaushe ya dawo mijinta ce ban sani ba. Ke kin isa? Yaushe ya dawo mijinta. Ki bi a hankali ki zanna auren zaman. Yaushe kika zo ki shirya tafiya to? Zai dawo zai zo ya same ni. Ni in shirya tafiya. Tafiya zuwa ina? Ina gidan nan. Ina gidan nan zama daren damdam kuma zama yanzu na fara yi a gidan nan. Wai ke me yasa duk sanda ke ba kya kaunan zaman lafiya a gidan nan? Allah can malama zai zo ya same ni ne daga yau. Zai zo ya same ni. Ni zan rufe miki baki? Ke dai zan ce ki rufe min baki saboda duk yanda aka yi kanki ko akwai matsala. Bari mai gida ya dawo in ce kai ki asibiti gaskiya asibitin mahaukata. Zai zo ya same ni. Yanzu ke ki zibe ki. Duk ya je ya ebe kai amma wallahi yayi asarar rayuwarsa ni ban san ma ina ya je ta taro wannan kayan ba in na tsaya ma magana da ke raina zai iya baci sai an jima kanki ake ji mara hankali ni kike ga yawa maganar nan kin to ko za mu haɗu da ke zai dawo gidan nan zai zo ya same ni irin wannan irin wannan jaraba ya sun yare nan sai ka bar gidan nan bari ya dawo ya zo ya same ni sai ka bar gidan nan bari ya dawo ya same ni ko ni ko ita sai ya zabi daya ko ni ko ita sai ya zabi daya irin wannan jaraba mutum sai aure ba za ku zanna ku biyu a rayuwarku ba mu ne muku albishi da tabarmar rumbu mai inganci rumbu industry limited mu ne na daya da Afirka da kaji an ce rumbu kalma ce mai inganci tabarmar rumbu tabarma mai inganci a Afirka Najeriya. Ga masu bukatar tabarmar rumbu, za ku iya samun tabarmar rumbu a duk Afirka gabaki daya. Ga mai sayan ɗaɗɗaya ko sari, tabarmar rumbu tabarma ce mai inganci. Ga masu bukatar guda ɗaya ko sari, za ku iya samun ta a Kwari, 'yan hula. Ku sha zama lafiya. Tabarmar rumbu kalmar inganci. tabarmar rumbu kalmar inganci tabarmar rumbu kalma ce ta inganci. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Inda yau musu yana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Ina mai sanar da ku akan YouTube ina mai suna Dan Momy TV ku ci gaba da bibiya ta akan YouTube dina.
wannan fim da nake sa muku ba da na sani insha Allah zan ci gaba da dora shi ranar Lahadi kamar yadda na saba in Allah ya yarda. Ku ci gaba da bibiya ta Instagram mai suna Gaddafi Isiyaku, Facebook ina Gaddafi Isiyaku, TikTok ina ma Gaddafi Isiyaku. Nagode, Allah ya saka alkhairi, sai da ku masoya. Muna tare da ku. Nagode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, daukacin masoyanmu na faɗin duniya. Sunana Ahmad Rabi Ibrahim wanda kuka fi sani da Ahmad Khan. Muna farin cikin sanar da ku cewa in Allah ya kai mu wannan Lahadin za mu ci gaba da ɗora muku ɗaukakakken fim ɗinku mai suna da na sani a tashar ɗan Momy TV. Ɗan Momy TV tashar mu ce kuma taku ce. Fim ɗin da muka saba ɗora muku diran Lahadi mai suna da na sani na tashar ɗan Momy TV. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da ɗora muku shi ranar Lahadi. Assalamu alaikum ɗaukakin masoya na ko'ina, sunana Ali Ibrahim wanda aka fi sani da AK na Amira.